ai nake gaya ma wannan layin mun kafa mun tsare ba wani hege wallahi haka take wallahi tau mai gida kai mai gida na kai ka zo samu guri ka dafe ta daga nan kai an wani samun dama kai kana jin kiɗa an gaya mana zare da fani ne kai ana magana da gida ma magana kana wani wannan a can abin da ka zo da shi a gurin nan ko mu farɗe ka kai baka san dinnan yankin ba ni ne uban daba mai cokali la ilaha illallah wa wala jawulanka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baki ne muka shi ne